عزيزا بلا ذل تشرد بذكر المرسلين بلا مالي سليمان إبراهيم وموسى وصالح ولوط وإسحاق ونوح وذي الكفل وأيوب إلياس وهود وآدم وداود يحيى ثم يونس ذو الفضل ويعقوب إدريس وهارون يوسف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan mumbari na sufanci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A ci gaban da muke na darasin fahimtar da al'umma da mu kanmu bisa ma'ana da abin da sufanci ya ƙunshe, mun yi bayani cewa ɗariƙa tana cikin sufanci. Ɗariƙa tana cikin sufanci. Ita kuma ɗariƙan nan tana samuwa ne ta hanyar da shugabanni, malamai suka koyar. Mun ba da misali na koyarwa Maulana Sidi Abdulkadir Aljilani qaddasallahu sirrahu, waliyin da ya kasance ya koyar da fannonin addini masu yawa, tun daga kan tauhidi zuwa kan usulul hadisi, usulul fiqh da dukkanin fannoni Sha Abdulkadir qaddasallahu sirrahu ya koyar. Bayan koyarwa kuma ya nuna su, ya ɗabbaka su a aikace. Alal misali, ya rungumi faɗin Allah subhanahu wata'ala da cewa ya ayyuhallazina amanu wa zkurullaha zikran kasira wa sabbihu bukratan wa asila. Sidi Abdulkadir ya rungumi wannan zikiri na la ilaha illallah da launi daban-daban. Lokacin zaka ji ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wani lokacin zaka ji ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan kalmar ɗaya ce, amma ana ta ba ta nau'i daban-daban domin me? Domin ta ba da nishaɗin yi a yi da yawa. Sannan ya rungumi salati ga annabi, yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo bayan umarnin Allah subhanahu ta'ala na cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah yana nufin cewa, yana faɗar cewa Allah maɗaukakin sarki da mala'ikunsa suna yin salati ga wannan shugaba Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan annabi mai girma. Kuma Allah yana umartar duk wani wanda ya ba da gaskiya da cewa to ya salati ga manzon Allah. A nan, kamar yadda mafi yawa na ɗariƙun sufaye, mafi yawa na waliyai suka rungumi salati ga manzon Allah don amsawa ga wannan umarni na Allah, Maulana Sidi Abdulkadir ma aka ya rungumi yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karra salati ga annabi a bisa shakali iri-iri. Yawanci salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kasancewa waridi ne. Wane ya yi wa annabi salatin kaitai, kamar yadda ya zo a Dala'il Khairat, inda Imamu Jazuli ya har haɗa salatai kuma ake karantawa. Kuma yadda kuma Sidi Abdulkadir da kansa Allah ya sare masa ya yi salatu sabi, da ɗan farawa manzon Allah salatu sabi.
to haka ya sa aka dinga yin salatin. Haka kuma Maulana Sidi Abdulkadir ya kuma ɗauko maganar istighfari ta zama muhimmiya a cikin tafiyarsa. Shi ma amsawa da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara al-ayata. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ku nemi gafarar ubangijinku dan shi Allah mai yawan gafara ne. Haka waɗannan abu guda uku Maulana Sidi Abdulkadir ya ɗauke su zama ginshiƙi na abin da zai tafiyar da makarantarsa a kai. Yani bayan koyarwa to kuma akwai buƙatuwa ta amsa waɗannan kiraye-kiraye guda uku na Ubangiji. Shine a yawaita a wannan kalma ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito yana cewa azibu da'amukum bi zikrillah. Idan kuka ci koshi to ku narkar da wannan abincin da yawaita karanta la ilaha illallah. Wannan shine madogara ko suna daga cikin madogarar yin salati a hailala da salati da istighfari a matsayin ɗariƙa. Kamar yadda zo a wani hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda yayi alƙawari yayi alwashi zai bi Allah to ya bi shi, wanda yayi alwashi ko yayi alƙawari zai sabi Allah to kada ya saɓe shi. A bisa babun nan na farko shine sai mutum ya ɗau alƙawari cewa a matsayinsa na mai sanya la ilaha illallah ya istighfari ya yi salati ga annabi, to yana son ya tafi da waɗannan ayyuka nasa na neman kusanci da Allah bisa tafarkin makarantar Sidi Abdulkadir ko kuwa bisa makarantar kowane wali da idan ganta da shi. In kai wannan shine za ka samu muƙaddaminka na farko, muƙaddamin da Allah ya sa yana da ijaza, kowa bai da ijazar muƙaddami ne a ɗariƙar ƙadiriya. Shikenan laƙantarsa daga wurin shehun da ya laƙanta, wanda wannan laƙantar shi ma daga wancan shehun, inda har za ta dangana ga Sidi Abdulkadir, har za ta dangana ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To kai wannan muƙaddamin na kusa sai ya laƙana maka wannan cewa to abin da ake nufi da ba da ɗariƙar ƙadiriya shine ka yi kamar yadda sai na Jibril ya zo ya yi lokacin da ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi ya fassara wannan ziyarar da cewa innahu jibrilu atakum yuallimakum dinakum. Shine ka zo sai ka jingina, ka zauna, shehin ma ya zauna, ka jingina gwiwarka zuwa gwiwar shi muƙaddaminka. Muƙaddaminka zai ce to ka ɗora tafukanka akan cinyoyinka, shi ma ya ɗora akan nasa cinya. Muƙaddami zai umarce ka ce to ka rintsa idanka kuma ka faɗa a bayan abin da na faɗa. Wannan suluki ne da ake son a nuna wa mutum ladabi na abin nan fa da zai shiga, to kamata ya shiga yana mai fahimta kuma idansa rufe, bayan ya riga ya buɗe idansa wajen sanin abin da zai karɓa. Shine muƙaddami zai laƙana maka ya ce ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To in ka maimaita sau uku sai kuma ka ce to ni muƙaddam, ka faɗi sunansa, kamar ni ka ce muƙaddam Ibrahim Isa. To na laƙana maka wannan kalmar shahada domin ka tafi da ita a babin ɗariƙar Sidi Abdulkadir. Allah taimaka maka. Shi kuma muridi wanda ya karɓa zai ce na karɓi wannan lazimi da niyyar neman kusanta ga Ubangiji subhanahu wata'ala a bisa koyarwar Sidi Abdulkadir. A nan ne za a laƙana maka ka zaɓi ɗaya ko biyu, ka zaɓi cewa zikirin da za ka yi na la ilaha illallah nan wanne ne,
akwai kala biyu. Akwai wanda za ka yi shi 366 a dukkanin sallar farilla. Dukkanin bayan sallar farilla za ka yi la ilaha illallah nan guda 166. Haka kuma kana da zaɓi ka ce to ba zan samu dama wannan bari in yi a bani na yin 300 bayan sallar asuba 300 bayan sallar isha'i. Duk wanda ka ɗauka daidai ne, ƙadiriya ce. Idan ka yi la ilaha illallah nan za ka yi kuma salati ga annabi salati 10, za ka yi istighfari 10. Akwai kuma wanda za ka yi salati 100 kuma ka yi istighfari 100 sannan ka yi hailala 300 nan. Ko kuma ka yi istighfari 100, hailala 100, amin salati ga annabi 100, istighfari 100 sannan ka yi hailalan nan 166. Wannan ita kenan in ka ci gaba da yinta ka shiga ɗariƙar ƙadiriya. A suluki na ɗariƙar ƙadiriya za ka ci gaba a ce to akwai ranar mi'adi. A ranar mi'adi za a zo a yi zikiri, a yi addu'o'i waɗanda aka rattaba kamar yadda suke a mi'adin ƙadiriya. Shi ma bisa jagorancin muƙaddami yana faɗa kuna bi har izuwa a zo wani adadi muƙaddami ya tsayar a canja adadi na gaba har izuwa a yi a tashi. Alhamdulillahi mu a wannan ƙasar maulanmu Amirul Jaishi Sheikh Muhammad Nasir Kabara radiyallahu ta'ala anhu ya sunnata mana cewa idan aka gama mi'adin nan to a samu wani littafi wanda yake na irshadi ne akan tasawuf a koyar da muridai, ko kuma a ba su dama su yi tambaya abu kaza da ake yi mai hukuncinsa a wannan ɗariƙa, abu kaza da ake mai hukuncinsa a ɗariƙa. Wannan kenan. Mi'adi bayan shi akwai zikiri na lokuta, akwai zikiri da ake kira zikirin Bagdadiyya. Zikirin Bagdadiyyan nan shine tsohon zikiri wanda ake yi a duk bayan sallar isha. Bayan sallar isha za a zo a karanta alhamdulillah rabbil alamina kafa 5, a karanta astaghfirullah, a karanta qul a'udhu birabbil falaqi kafa 5, qul a'udhu birabbin nasi kafa 5, ayatul kursiyu kafa 5. Daga nan za a la ilaha illallah, la ilaha illallah ita ma 166 nan ko kuma 100. Sannan za a zo a karanta zikirin Allah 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 shi ma guda 100. Idan aka yi waɗannan sai kuma a zo a yi fatiyoyi kamar guda 5. Fatiyar farko za a yi ta cewa Allah mun ba da fatiyar nan ga halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan za ka yi ta biyu ka ce na ba da ita ga halarar duk musulmi. Sannan ta uku za ka ce ka yi fatiyar nan a yi ta a bisa ruhin Sidi Abdulkadir, Allah ba shi lada. Ta hudu za ka yi ta a bisa muƙaddaminka ko kuma muƙaddaminka wanda ya baka ibada ɗariƙa, inda silsila ce, shi ma ka yi bai fatiya. Sannan ka yi wa shi muƙaddamin da ya baka fatiya. Shi kenan fatiyar nan guda 4 ko 5 ta ƙare. Sai a rufe da me? Sai a rufe da ayatul kursiyu. Shi kenan an gama zikirin Bagdadiyya. Lokacin da aka baka zikirin nan na ƙadiriya na farko na wurdi, to daban in an zo kuma za ka yi na lazumin ya baka dama kai in kaga ana zikirin Bagdadiyya ka shiga. Shiga zikirin Bagdadiyya a yi da kai. Ka shiga mi'adi a yi da kai. Babu abin da waɗannan zikiran mi'adi suka ƙunsa sai addu'o'i. Addu'o'i na neman gafara, addu'o'i na neman rahama, addu'o'i na neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Duka waɗannan ayyuka ana yin su ne a babin nafila. Shiga ɗariƙa ba dole ba ce, ganin dama ne da alkawari. In ka ɗauka kuma Allah ya ce
ku cika da alkawari duk da kuka yi, domin innal ahda inna Allah kana mas'ula. Allah zai tambayi duk alkawarin da aka yi. Za ka shiga ɗariƙan nan kana yi wannan shine ƙunarin ɗariƙa. Idan an zo ana wani abu na nishaɗi a cikin ɗariƙa, musamman ɗariƙun ana yi, to matuƙar ba haramun ba ne, to wannan babu laifi a yi su. Ana shigar da su ne don ɗan adam yana son nishaɗi a al'amura. Ana fatan wanda yake ɗariƙa ci gaba da riƙe kayansa, wanda baya ɗariƙa to shi kenan ya zamansa baya ɗariƙa, ya zauna baya ɗariƙa, sai ya bar masu yi su yi. Domin kace mutum baya ɗariƙa, a kai mutum yana ɗariƙa kai ba kai, kuma ka sunnata masa, ka matsa masa ya daina, to ka shiga abin da yake ba shari'a ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da'a ma yaribuka ila ma la yaribuka. Kamar abin da kake kukwanto zuwa abin da baka kukwanto, ka kyale shi mai yin ɗariƙa baya kukwanto, kai kuma da kake ɗariƙa kana kukwanto, to kai ba ka yi kana kukwanto kar kai, wanda yake kuma ka bar shi kayansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. تشرت بذكر المرسلين بلا مالي سليمان إبراهيم وموسى وصالح ولوط وإسحاق ونوح وذو-الكفل وأيوب إلياس وهود وآدم وداود يحيى ثم يونس ذو الفضل ويعقوب إدريس وهارون يوسف شعيب وإسماعيل ذو المنطق الفصل كذا زكريا ثم عيسى مع اليسع وتمت بخير الأنبياء مع الرسل على كل ذي تقدير إيمانه بهم تحتم تفصيلا